Assalamu alaikum masoya, sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin nan mai suna shi nake so. Ina masu kallon YouTube channel ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Farida Barau TV domin ci gaba da kallon wannan fim ɗin shi nake so. Ku yi mana subscribing ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta haka ne da zarar mun ɗora za ku samu labari. Dama ni kun san shi nake so har da kai ma, har da ke ma, har da ku gaba ɗaya. Ina son ku yi mana subscribing. Mun gode. Ya kuke wani kallon mutane ne? Wadda ke baji ai da ana tare. To kamar da yadda kuka sani suna na Yakubu Aljan. Wannan shirin naku da kuke kallo wato shi nake so. Ni kenan Allah wallahi. Yanzu muna nan muna filin ɗaukar shi saboda haka kan ba ta daɗewa ba zai fara zuwa muku. Abin da nake so in faɗa muku shine kamar yadda muka dan kwana biyu mu kawo muku wannan shirin namu ba to yanzu muna nan muna tsaifewa za mu kawo muku shi kawai ku jira yana zuwa ku danna mana subscribe ku danna alama ƙararrawa shine muna ɗorawa za ku gani Allah har ku manta ku danna mana like in ba haka fa Yakubu Aljan ina nan kai bayan wannan kuma sharing zuwa ga masoya domin kuma su kalla idan kuma kuka ki Yakubu Aljan ina nan. Na gode.